Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane ba za su kushe ba suna cikin alkhairi matukar ba sa wa junansu wannan mummunar abar wadda ta zama ruwan dare a cikin mecece ita. Ka tsaya ka kalla bidiyon har ƙarshe kuma kai kokari ka sharing wa 'yan uwa domin su ma su ji su amfana. Wanda ya nuni ga alkhairi to kamar mai aikatawa ne, ta sanadiyar sharing din da zaka yi wani zai gani ya amfana kuma ya rabauta, kai kuma sanadiyar haka Allah ya gafarta maka ya sa ka a aljanna. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matukar ba sa yi wa junansu hasada. Yau hasada ta zama ruwan dare a cikin wani yana ganin cewa ni'imar da Allah ya baka yana gani yana hasada a kanta domin shi ma ya same ta. Ya kai dan uwa, idan kai hakuri abinda kake wa wani hasada sai Allah ya baka wanda ya fi nashi, ko bai kai shi ba Allah ya sa mai albarka ko ma ya fi nashi. Mu yi kokari mu cire wannan mummunan ciwon a cikin zukatanmu sai mu kasance cikin alkhairi. A yi kokari a yaɗa bidiyon domin 'yan uwa su ji su amfana. Allah ya sa mu dace.